بسم الله الرحمن الرحيم لدبن وانكا امسلنتي آداب الغسل وانكا شيني غمي جكي دا روا مي تسركي او تفسكا كي بانتاتشيا دا شرطا دا ركني دغا تشكي نو كان وانكا اكوي وانكا واجبي كمر وانكا جنبا دا هيلا دغا تشكي كما اكوي وانكا نسنة كمر وانكا ايدن ازمي دا ليا كما للي وانكا انا دا وسل لدبا دغا تشكي نسو اكوي كي بانتشي واجبي دا نيسان تنغنم متاني wato da suturce kai yazo daga ya'ala Allah ya kare yarda a gare shi lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaga wani mutum yana yin wankan sa a wani fili mai fadi ba tare da tufafi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawo minbari yayi huduba yayi godiya wa Allah ta'ala ya ba masa sa'an nan yace inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun yuhibbul haya'a wasitr fa idza ightasala ahadukum falyastatir lalle Allah mabuwayi da daukaka mai kunya ne mai suturcewa ne yana son kunya da sutura mai suturce kai don haka in ɗayan ku zai yi wanka to ya buya gabarin ganin mutane yana daga laddubin wanka nisan tambarnatar da ruwa a lokacin da ake wanka din da zubar da shi ba tare da bukata ba saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za su kasance a cikin al'ummata wasu al'umma wanda suke ta'addanci suke barnatar da ruwa a lokacin tsarkin su da wankan su da kuma suke ta'addanci a cikin addu'o'in su kuma malamai sun yi ijma'i akan hani dangane da barnatar da ruwa koda kuwa mutun yana bakin teku ne yana daga ladduban wanka lalle mai wankan ya fara da alwala sa'annan yayi kokari wajen isar da ruwa dukkan jikinsa ya isar da shi zuwa ga kurmi-kurmi da kwana-kwana dake cikin jiki sa'annan kuma ya isar da ruwa zuwa ga tushen gashi yazo daga uwar mu'mini Aisha Allah ya kare yarda a gare ta tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wankan janaba yakan fara a farkon fari da wanke hannayensa biyu sa'annan sai ya alwalasa irin ta sallah sa'annan kuma sai ya tsefe kansa ta hanyar shigar da yatsunsa a tushen gashinsa har sai idan yaji cewa lalle ruwan ya shiga can tushen gashi to anan kuma sai ya dibi kamfata uku ya wanke kan nasa sa'annan kuma sai ya wanke sauran jikinsa wallahu ta'ala a'lam.